So da dama fa ba ɗalibai ne suke faɗuwa ba, tsarin ne kaɗai yake kada su. Ƙwarai kuwa, ɗalibai fa so da dama ba malalata ba ne, ba waɗanda ba su mai da hankali ba ne, sannan ba dolaye ba ne. Kawai an katange su ne a ƙarƙashin wani tsari. Wani conference na malamai da EduFork ta shirya domin bunƙasa malamai da sabon tsari na koyo da koyarwa, wanda zai kasance ba a bar kowane ɗalibi a baya ba, wato Universal Design for Learning. Na koyi wani abu ɗaya mai muhimmanci. A duk lokacin da muke koyarwa da salon koyarwa iri ɗaya, kamar muna korar wasu daga cikin ɗalibanmu ne. Saboda ɗalibai kowa da salon da yake fahimtar abu ko kuma ya koyi abu. Wasu kan koya ne ta hanyar gani, wasu kan koya ta hanyar ji, sannan kuma wasu kan koya ta hanyar aiki. In dai muka rubuta katangar da ke katange ɗalibanmu daga abin da muke koya musu, za mu mai da ɗalibai masu damuwa su zama masu ƙwarin gwiwa. Sannan ɗaliban da suke yin shiru su zama sun shigo su ma ana damawa ne. Amma kafin nan akwai wani abu guda ɗaya. In dai ɗalibai ba sa fahimtar yadda kake koyarwa, to kai ka koyar yadda za su fahimta.